sarkin waƙa. To kowa dai ya san wannan fitaccen mawaƙi Rara sarkin waƙa, kuma wannan yake waƙoƙi na 'yan siyasa daban-daban da bada waƙoƙi irin na soyayya, ba irin dai waƙoƙi da baya gabatarwa a kowane lokaci. Shi dai wannan fitaccen mawaƙi Rarara kun san waƙoƙi yake kala daban-daban, kuma wannan waƙoƙin suke yawo a faɗin duniya gaba ɗaya. Duk inda ka zaga sai ka ji waƙar fitaccen mawaƙi Rarara. To masu sauraro, kamar yadda kuke sauraron mu a kowane lokaci, yau ma za mu gabatar muku da wannan fitaccen mawaƙi Rarara sarkin waƙa kan wata sabuwar waƙa tasa da ya buga kwanan nan, yake so ya fidda ita ba don kuma don faranta ɗumbin masoyan da suke sauraron waƙoƙinsa a kowane lokaci. Musamman masoya wannan mawaƙi Rarara, ku mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, ku lakin ɗin domin hakan shi ne zai ƙara taimaka mana da jin bayanin cikakken irin wannan mawaƙi da yake gabatarwa a kowane lokaci. Wannan mawaƙi Rarara, kamar dai da kuka sani, ina gabatar da waƙoƙinsa ba don kuma don faranta ɗin masoya da suke sauraron waƙoƙinsa a kowane lokaci. Kamar yadda ya ce mutane suna cewa sai dai waƙar siyasa, to a yanzu ga wata sabuwar waƙa mai zafi wacce ya zazzaga ta akan ƙauna da ake gabatarwa a kowane lokaci, irin ta soyayya da riƙon amana da gaskiya da yakana, kamar yadda yake magana akan wannan fitacciyar waƙa tasa wacce ta ja hankalin mutane akan cewa lalle wannan waƙa tabbas ta yi. Kuma duk da ka ji waƙar nan za ka so ka ƙara sauraron wannan waƙa da wannan fitaccen mawaƙi ya buga ta kwanan nan. Kuma yanzu ina shirye-shiryen fidda ita ba da kuma don ya faranta ɗumbin masoyan da suke sauraron waƙoƙinsa a kowane lokaci. To mai sauraro, in yau da ka fara ziyarta wannan channel mai albarka, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ka like ɗinmu domin hakan shi zai ƙara taimaka mana domin jin bayanin cikakken irin waƙoƙin da wannan fitaccen mawaƙi ke bugawa a kowane lokaci. Musamman masoya wannan fitaccen mawaƙi Rarara, to ku nuna masa soyayya da ƙauna kamar yadda kuke nuna mishi. Ku subscribe ɗinmu kuma ku like ɗinmu domin hakan shi ne zai ƙara taimaka mana don mu kawo muku irin cikakkun waƙoƙi da wannan fitaccen mawaƙi ke gabatarwa a kowane lokaci. Kamar yadda yake magana yake cewa ita wannan waƙa da yake ne zai jan hankali, kamar yadda mutane suke taimaka magana daban-daban cewa shi dai waƙa yake ta 'yan siyasa ko waƙa yake don ya ɗauki a'a, ya ce shi san ba haka bane, shi dai ina yin abubuwa daidai da zamani, kuma ina shi ma ɗan zama, kuma ina da amfani da la'akari da irin abubuwan da suke gudana a ƙasa gabaki ɗaya. Shi dai ya ce shi ma ba wani Allah ne kamar kowa, kuma shi ma zama yake kamar kowa, kuma shi ma duk wani ne yana kan cikin sa. Wannan mawaƙi da yake yabo ga ɗumbin masoya da suke saurara, kuma da suke mai kyakkyawan alheri da ta fata da yake masa, haka yi ma yake musu kyakkyawan fata da alheri a kowane lokaci, kuma haka yake nuna kauna ga ɗumbin masoyan da suke saurara irin waƙoƙin da yake bugawa a kowane lokaci. Haka ce kasa ce to shi ma ba zai manta da masoyansa ba domin ya faranta musu rai, bari in buga wannan waƙar don jin daɗin su, kuma ya gabatar musu da ita soyayya da kauna da suke nuna mishi. Rarara sarkin waƙa, kamar yadda yake magana.